da saurare barkanmu da lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da ni Rabi'u Mahmud a cikin wannan shiri na mai suna Hausa Gida. Shiri da yake yi muku nazari akan harshen Hausa, al'adun Hausawa da ƙasashen Hausa. A yau cikin ikon Allah za mu farare da bayani akan asalin kalmar Hausa. Manazarta da dama sun yi rubutu akan asalin kalmar Hausa, sai dai babu cikakke ko kuma dunkulallen magana akan inda Hausa ta samo asali, kasancewan babu wani wanzajjen rubutu da yake nuna asalin Hausawa da yanayin da yadda suka rika ci gaba daga lokaci zuwa lokaci. Wasu suna danganta asalin Hausa bisa ga wasu mutane da suka taso daga Agadas da ke jihar Nijar, wanda tsanantan hamada ya sa su yin hijira daga wurarensu suka zo suka ƙetaro zuwa jihar Katsina, ko kuma a ce dauran jihar Katsina da ke cikin Najeriya, wacce tana ɗaya daga cikin farkon wurare da Hausawa suka soma zama. Wasu kuma na alakanta Hausa zuwa ga wasu mutane ko kuma a ce gabashin Afirka, wato Habasha. Suna kallon kamar mutanen da suke zaune a wannan wuri a matsayin farkon ko kuma asalin Hausawa, kasancewan al'adun Hausawan da muke da su a wannan ƙarni ko kuma a daidai wannan lokaci ya yi daidai da al'adun waɗannan mutane da kuma yanayin addinansu da sauransu. Har wala yau wasu suna alakanta Hausa zuwa ga wasu mutane da suke zaune a gaɓar kogin Kwara, waɗanda ake kiransu da suna Hafsa. Lokaci zuwa lokaci sunan ya canja ya koma Hausa. Akwai kuma masu alakanta kalmar Hausa da tarihin Baya Jidda. Baya Jidda wani mutumi ne da ya gudun hijira daga ƙasar Masar, wanda ainihin sunansa Abu Zaid. Ya zo ƙasar Daura a wannan lokaci, ya kashe wani maciji a wani rijiya da ake kira rijiyar Kusum a nan jihar Daura kenan. Sakamakon wannan maciji ya daɗe ana fama da shi, yana hana mutane shan ruwa a cikin rijiyar da ya kaka gida a ciki. So zuwan Baya Jidda ya samu nasara ya kashe wannan maciji. Kafin zuwan wannan maciji, Hausawan da ke ko kuma a ce mutanen da suke wannan wuri sun kasance suna ɗiban ruwan da akwai wannan maciji a ciki ne a ranar Juma'a kawai, ma'ana sau ɗaya a sati. Macijin ya takura musu sosai. Shi kuma Baya Jidda ko da ya zo, tare da cewa an ta kwaɓa mai, amma ya ƙeƙashe ƙasa, ya ce shi lallai sai ya ɗibi ruwa a ranar Alhamis. Ko da ya je ɗiban ruwa, macijin nan ya hayayyako masa, shi kuma ya samu nasarar fille kan shi da takobinsa. Wannan ya jawo mai shuhura, wanda da ƙarshe ya auri sarauniyar Daura a wannan lokaci, wanda daga bisani ya auri wata ɗiyar sarkin Borno, kuma sun haihu da sarauniyar Daura, sun kuma haihu da ɗiyar sarkin Borno. Sun samu ɗa da ake kira Biram, wanda da shi da 'ya'yan ɗayan wanda aka haifa tare da ita sarauniya ne suka mulki ƙasashen Hausa, wanda ake ce ma Hausa bakwai. To waɗannan ra'o'i da ake da shi akan asalin Hausa shine cikakken dalilin da yasa babu wani takamaiman magana da za a ce wannan shine magana mai ƙarfi da yake nuna asalin Hausawa, ma'ana ra'o'i ne daban-daban. Kuma malamai ko kuma masana da manazarta wasu ma na ganin alakanta Hausa da tarihin Baya Jidda wani abu ne wanda ana iya ce ma shaci faɗi. So sai dai idan muka mance da magana akan asalin Hausa, kalmar Hausa tana iya ɗaukan ma'anona daban-daban. Kalmar Hausa na iya ɗaukan ma'anar harshe, ma'ana harshen da ake amfani da shi. Za a ce ai wane yana jin Hausa, wane Bahaushe ne, kaza Hausa ne, kaza kalmar Hausa ce. Sannan kuma kalmar ta Hausa tana iya ɗaukar ma'anan al'umma. Misali za a ce wane ai Bahaushe ne, ma'ana ita kalmar ce ake mata wani
kaman aiki a ɗauko house sai kuma ita wannan s ɗin sai a cire a mai da ita sh a ƙara e sai kuma a yi mata ɗafa goshi da ba sai ta baka bahaushe, a samu bahaushe ko bahaushiya ko hausawa ta wani ɓangaren. Ma'ana dai duk daga kalmar hausa ne. Hausa takan zo kuma tana nufin jama'a, ma'ana mutane hausawa. Har ila yau hausa takan zo da ma'anar ƙasa. In aka ce misali zan je hausa, ma'ana zai iya ɗaukan ma'anan zan je ƙasan hausawa. Ai a hausa ana yin kaza, ma'ana a ƙasashen hausawa. Akwai za mu ji anan gaba inda mawaƙa daban-daban na dauri suka yi magana akan yanda kalmar hausa take ɗaukar ma'anar ƙasashen malam bahaushe, inda ya sansani ya mallaka kuma bahaushe yake tutiya da wurin a matsayin ƙasarsa. Ana kiran irin waɗannan gurabe da suna hausa. Kana akan yi amfani da kalmar hausa da ma'anan azanci, ma'ana falsafa ta magana, wani magana wanda yana da wahalan ganewa. Za ka ji an ce aiwa ne bayi da hausa, ma'ana bayi da azanci, baya fahimtar sarƙaƙƙen magana. Hakanan maganan da ya yi daɗi ya kyau shi ma akan ce mai hausa. Za ka ji an ce wannan hausa haka da dai sauransu. Kana ana ɗaukar hausa da ma'anar wani fanni, wani bigire na nazari a jami'o'i da kwaleji. Kamar yadda muka sani akwai rubututtuka da dama akan nazari na hausa, adabin baka, yanayin ɓangaren abin da ya shafi waƙa na malam bahaushe da kuma yanayin rubutun zube da sauransu. Waɗannan a taƙaice su ne abin da kalmar hausa ke iya ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.